اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah mana gafara, Allah ya sada mu da rahama, Allah ka girmama ladan mu, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau don albarka annabi. Kullum sai ka dinga ji a radiyo ana cewa wani ya ɗau taɓarya ya maka wani ya mutu, wani ya caka wuƙa, musamman yara marasa sana'a da suke kwacen waya. Wannan musiba ta shiga ko'ina, maganinta addu'a. Su masu wayar a yi musu addu'a Allah ya kiyaye su yaran 'yan kwacen waya a yi musu addu'a Allah ya sauƙe masu, Allah ya ba su sana'a wadda za su kyamaci ma karɓar wayar wani. Ba a tsinewa wanda yake yin abu mara kyau, addu'a ake masa ta alkhairi. Kada tsinewa 'yan shaye-shaye, 'yan fyaɗe, 'yan waye, ba a yi, addu'a ake musu. Wani ya zo gurin annabi sallallahu alaihi wasallam yana nema, wai shi mai yawan sha'awa ne, a yi mar izinin ya yi zina. Kaga wataƙila ma ba a san me ya yi ba kafin ya zo gurin annabi. Musulunci baya irin wannan bincike yana amfani da zahiri. Wataƙila da ya yi kasassabarsa, Allah shi ne masani, kuma za ka iya kiransa sahabin annabi ne, duk da ya zo da kalma ta rashin kirki, amma sahabi ne, ya yi daraja. Yanayin da ya ɗauka manzo Allah yake ya matso, mutane za su ca a kansa, annabi ya ce matso. Kana so a yi da babarka, yarka, a'a, duk ya nuna mar, ko ne ya ce a'a. To duk wanda ka gani uwa wani ce ko yar wani ko kaza manzo Allah ya dafa kijin sai ya ce Allah ke masa gafara, Allah ka shirye shi. Tun daga nan bai sake jin sha'awar wani abu ba. To shi zunubi ba zagin mai zunubi ake ba, a'a addu'a ake mar. Shi kai mar addu'a, kai ma kai wa kanka addu'a, baka wuce kai ma kai irinsa ba. Manzo Allah yana cewa unsur akhaka zaliman aw mazluma, ka taimaki dan uwanka shi aka cuta ko kuma mai cutar ne. Sabai suka ce ya rasulullahi, to wannan an cuce shi zan taimake shi, to wannan kuma macuci ne ya zama. Annabi ya ce ka hana shi yin zalunci, ka taimake shi. In kaga wani zai zaluncin, to hana shi, to shikenan ka taimake shi. Shi kuma wanda aka zalunta ka taimaka mar, shi ma ka taimake shi. To wannan yara abinda suke ya wuce gona da iri. Maimakon wayar hannu sai a nuna ma wuka ko wani abu, a burma ma wuka a ciki, saboda wayar naira 3,000, 4,000, 5,000. To Allah, samari a ji tsoron Allah. Ran da Allah ya sa ka zama wani babban mutum, kana makaranta, don da yawa waɗansu 'yan makaranta ne. Ran da Allah ya sa ka zama wani babban mutum, ko ka shiga siyasa ko aikin gwamnati ko ka zama wani alƙali, in ka tana irin wannan abin da kai, za ka dinga yin da na sani, kuma wanda ka kashe ya tafi lahira saboda wayar hannu. Ya za ka yi mar, ya za ka yi da kalmarsa ta la ilaha illallah? Kila lokacin da ka caka masa yana salati, kai kuma waya ce a gabanka, kuma wayan nan waya da ka ɗauka me za ta yi ma? Duk abin da za ka sai da ita bai wuce ka ci abincin kwana 2 ko 3 ba. To Allah yan uwa, na jan hankalin mu samari, saboda gurin tafsiri da masallaci da kasuwa mutane ne iri-iri, kowa da irin yanayinsa, kowa da irin zuciyarsa. To amma annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisin Bukhari, hadisin da Imam al-Bukhari ya fitar da Muslim, Turmudi, Nisa'i, Ibn Majah, hadisin Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya kara mar yadda,
annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce awwal ma yuqda bainan nas yawmal qiyamati fi dima'i, waɗanda suka kashe mutane da gangan su za a fara yi wa hisabi, kuma ka san ina za su jahannama, domin wanda ka kashe zai rike ka filin alkiyama jinin yana zuba a jikinsa, kuma Allah ya fi kowa sani. Mala'ikan yana hagun ya rubuta, na dama ya yi shaida, Allah kuma shi ne babban mai shaida. Ya za ka yi a kan wayar hannu, kishiya ya za ki a kan kishi, kin kashe kishiyarki, kin kashe ɗan kishiyarki, ko don ba ki haihu ba, ko don ta haifi namiji ke kin haifi mace, abinda yake ranki ba maganar kishi ba na soyayya, a'a gado. ɗan da ta haifa zai babban gado, yar da kika haifa za ta yi ƙaramin gado. Har kin kashe mijinki tun yana da rai kina neman gado, me ya zafi? Ko ɗan kishiya. Kuma mun samu labari akwai malamai na allo waɗansu suna yi wa almajirinsu a rashin tausayi, su ɗau almajirin su sa hannunsu a cikin ruwan zafi, wai bai kawo sadaka ba, ko bai kawo kaza ba, ko abin ya kai shi ma ƙarshe rashin lafiya ta kai shi ga mutuwa. Kaga an buɗe bayan yaro ƙarami, ɗan ƙanƙanin yaro, bulala ta fi 30 a bayansa, kawai wai ya yi laifi. Bulala bayan ya yi ruru, a buɗe a nuna wa 'yan jaridu, a ɗauka a talabijin, a faɗa a radiyo. Yanzu ba ka tsoron Allah malam, ba ka jin tsoron Allah. Yaro ƙarami ɗan almajiri, ɗan laifin da ya bai kai ya kawo ba, ko a makaranta ko ya laifi shi da yara, ka buɗe bayan su ka dinga tafka masa dorina, ka farfasa masa baya. A ji tsoron Allah. Kai ba mutum ba, jakinka da yake ɗauko ma mangala ku je gona, ka sami itace kana caccaka masa a kwankwaso wajen ya sauri, kana dukansa. Ba don Allah ya hore maka shi ba, idan ya tutsu ya jefar da kai, ija da bayi ce ta hodon iyayenka, kai ka fara. Allah ko ku jama'a, in banda Allah ya hore maka jaki, ya kake tsammani ka isa ka dake shi? Wallahi baka isa ba, baka isa ka dake shi ba. Amma Allah ya hore ma shi, ka hau ka ɗauka makaya, ya tafiyar wuni ya tafiyar kwana, ka je gona ka ɗora makaya, Allah ya yarda, to ka kyautata masa man. Annabi ya ga wani mahauci ya jawo tun akuya, yana janta tana kuka, sai ce akuya ki hakuri, haka Allah yi. Kai kuma malam mahauci ka ja ta a hankali da Allah. A adalcin musulunci ne ya ce, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan za ku yanka ku wasa wuka, kai da za ka yi yankan, in ka fara ka huta da wuri akwai kaifi, ita dabbar da za ka yanka ita ma ta yi saurin mutuwa, ita ma ta huta. Kar ka yanka wukar ba kaifi, kikir tana ihu tana kuka, kai kuma kana kikir ba kaifi, ka kashe ta sau biyu. Ina ma da ka gode wa Allah da iya da ka yanka ka ci. In bai yadda ba za ka yanka ba. Ko ragon gidanka ne za ka yi laye da shi, da Allah ya sa markun ne yana ji, ran da ka je ka tsuguna kana ba shi dusa, idan ya fake ka yadda ke cikinka, sai ku tafi tare, kai ka tafi lahira, shi ma ya tafi lahirar. Amma Allah ya hore ma shi, malam balle dan adam. Ku daure, ku yi haƙuri jama'a, a daure a yi haƙuri, a dinga kai zuciya nesa. Shaidan ne zai dinga gaya ma da zuciya, kana tafiya da babur ko mota, sai a ce dai mai karo. Shaidan ne da zuciya, a ce dai rijiyar da na zuciya, a ce dai in fada, kuma in ka fada ba za ka fito ba. Kai da muke fada da wani, ina ma na rike masa makogaro in hana shi numfashi. Shaidan ne. Allah yan uwa da 'yan siyasa da 'yan kasuwa da almajirai, kuma akwai almajirai da aka ce wai suna yin makaru ko suna yin tsafi,
suna sihiri wa 'yan uwa. Fani na ganin ma almajiri a ce na makaru, ina almajircin yake? Wai ma ana kisa da yasin annabi ya ce kalbul qur'an, yasin zuciyar alqur'ani ce, zuciyar alqur'ani. surati yasin annabi ya ce lima quri'a ma'u zamzama lima shuriba. surati yasin duk abin da ka karanta kana neman biyan bukata gurin Allah, duniya da lahira Allah zai baka, amma ban da kisa. alqur'ani baya kisa. ruwan zamzam in ka ɗauka za ka sha, duk niyyar da ka kurba ka sha Allah zai biya maka. in karatu ne, in rashin lafiya ne, kana nema Allah ya baka lafiya, ko me kake nema in ka sha zamzam Allah tabaraka wa ta'ala zai baka lafiya. kuma ka jarraba ha gani, Allah zai baka lafiya. to da Allah ya uwa, kishiyoyi, matan uba, uwa ba ta gida, kina tare da ɗan kishiya har ki abin da za ki kashe shi, ko a ce matar aure ta zuba wa mijinta menene na bera na wai shinkafa bera, ta tabbata in an ci mutuwa aiki. to wa man yaqtul mu'minan fa, ya kamata a ƙara sani, duk wanda ya kashe mumini muta'ammidan da gangan, Allah ce fa jazaohu jahannam, sakamakon sa wutar jahannam, khalidan fiha, kuma da wama zai wutar. wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya fushi da shi, wala anahu, ya tsine mar albarka. mu tsaya a ma kawai a ce Allah ya tsine ma albarka, ke kuma kin haifi ɗa don bai da uba, kin je kin kashe shi, kin kashe mai mumini, kin kashe mai rai. ya zaki da wannan, ya zaki da tahowaye daga duniya. annabi ya ce kullu mauludin yuladu ala alfitrati, ko a Enugu aka haifi yaro, ko a China aka haifi yaro, ko a Japan aka haifi yaro, ko a Ingila aka haifi yaro, zai taho da kalmar shahada, sai in ya samu iyayensa Yahudawa ya zama Yahudu, ko Nasara ya zama Nasara, in mumine ne ya zama mumini. to da Allah ya uwa, a rika kai zuciya nesa wajen haƙƙin rai. Allah tabaraka wa ta'ala shi kada yayi rai, bai bar shi a hannun kowa ba. Allah shi kada yayi rai, bai ba da rai a hannun wani ba. kuma Allah tabaraka wa ta'ala shi ne yake fa'alun ne limai, yadda yake so Allah tabaraka wa ta'ala. to shi ne ce a wani mai ƙuza bainan nasi yawmal qiyamati fid dima'i. Imam an-Nisa'i yace Abu Huraira, Allah ya kara mar yadda, yace Annabi sallallahu alaihi wasallam yace ijtanibu sab'a mubiqatin, ku nisanci abubuwa guda bakwai, ku nisanci miyagun abubuwa guda bakwai. in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. aka ce ya Rasulullahi menene? Annabi ya ce ashirku billahi, hada Allah da abokin tarayya, ka zama matsafi, wa sihiru, da yin sihiri. ai yi wa Annabi, Allah ya sauka masa da falaki da nasi, aka jefa cikin wata tsohuwar rijiya, manzo Allah bai tashi ba, yadda wasu malamai suke faɗi. hadda aka zuwa na cewa ai abu kaza ne aka sa a cikin rijiya, abu kaza ne, abu kaza ne, abu kaza ne, aka walwale, manzo Allah ya tashi. amma an gwada ne a kansa don mu san ana yi, amma wanda suka yi ba su da tasiri a kansa sallallahu alaihi wa sallama. wa qatalun nafsi allati harrama Allah illa bil haqqi, da kashe rai, ka buge mutum da mota kana kallo, ka buge mutum da babur ka san zai mutu, ka ɗage sanda wadda ka san in an yi duka a ƙirji ko a wuya ko a ka za a iya kisa. amma kamar bulala tana da wuya a ce an daki mutum da bulala za ta yi kisa, ko sai dai ɗan abin da ba a rasa ba, wannan wallahu alamu. wa akalu malil yatimi, da cin dukiyar maraya. wa kullum riba, da cin riba, da kuma gudu ranar yaƙi, ana yaƙi ka gudu, da kuma ka jefa mace mumina ba gaira ba dalili, baiwar Allah
bata ji ba bata gani ba ka jefe ta da zina. Barra'u dan Azib Allah ya kara masa yadda yace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la zawalid duniya, wannan duniya ta gushe, wannan duniya ta gushe a hawanu alallahi min qatl mu'minin bighairi haqqin. Wallahi duniya ta tafi gaba daya, wallahi ran mumini a wajen Allah yana da tsada. Wallahi ran mai cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi wallahi yana da tsada a gurin Allah. Ina ba za ka iya saya ba. Wallahi ran mumini ba zai sau ba. Duniya ta gushe. Annabi ya yi dawafi a Ka'aba. Ya ce Ka'aba me mafi daɗin ƙanshinki Ka'aba da girmanki da kaza, sai ce alfarmar mumini a gurin Allah ya fi alfarmaki. Alfarmar mumini ya fi alfarmaki. Kuma na gaya muku, na maimaita, malamai suna tabada a radiyo a talabijin, yaƙi ake yi, yaƙi ake yi. Wani sahabi ya daga takobi zai maka ma wani kafiri, sai ce la ilaha illallah, sai ce a ƙarya kake, sai maka mar sai kashe shi. Bayan an gama sai ce bari in gaya manzo Allah abin da ya faru. Ya Rasulullahi muna yaƙi kaza da kaza kaza. Annabi ya ce ka kashe shi, ya ce ya Rasulullahi ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah. Annabi ya yi fushi, fuskar annabi ta canza. Kai me ka faɗa ka zama musulmi? A wani ruwaya kuma akwai wanda ya ce ya Rasulullahi ai tsoro ya ji. Annabi ya ce ka tsaga zuciyarsa ka gani? Dan me baka yi amfani da zahiri ba tun da ya faɗa kalmar shahada? Annabi ya fushi. An binne wani mutum, ƙasa ta turo shi, aka sake binnewa, ƙasa shi ma wani ya kashe, ƙasa ta turo shi, ta kuma binne shi. Ya Rasulullahi mun binne wani, ƙasa ta turo shi. Sai suka sake kuma suka ci wata kila makiya ne suka tone shi, aka sake binne ta kuma turo shi. Suka gaya annabi, annabi ya ce ƙasa ta karɓi wanda ya fi shi sharri, wani musulmi ya kashe da gangan. Allah ya uwa mai hattara da 'yan siyasa da mu almajirai da ake cewa muna yin tsibbace-tsibbace da malamai ba sa yi, sai dai almajiri. Amma cikakken malami inna ma ya khashallaha min ibadihi al'ulama. Malami ba zai abin da zai kashe dan uwansa musulmi da gangan ba. Kishiya da kishiya ayi haƙuri da juna. Duk abin da Allah zai bata zai baki. In kina bukata soyayya, an ce wani bawan Allah ba hadisi bane, wata ta zo gurin malami ce tana son ta mallake mijinta. Kina son ki mallake shi? To abin da za a yi, ki kawo mun me yasa mai rai, amma ke za ki kawo mota. Ta ce ba komai malam, zan kawo. Tana tambaya wai aina ake samun me yasa ne, aka nuna mata akwai a wajen suri, akwai aina. Sai ta nemi nama ta zuba a ƙwarya, ta je gindin suri inda aka ce mesa na mutuwa, sai ta ji mesa ta fito, ta ji ƙanshin nama, ta shiga cikin ƙwariya ta cinye nama, ta wuta da kina ƙwariya ta koma gida. Bashe gari ma ta kuma kawo nama, mesa ta kuma jin ƙanshin nama, ta fito ta cinye nama. Kwana na uku sai ta ƙi kai naman, sai ta kai ƙauriya ta ajiye. Mesa ta fito ba ta gina ta shiga cikin ƙwariya ta zauna, ta taho ta lallabo a hankali da mayafi, ruf ta rufe ƙwariya, sai ta ɗauko ƙwariya da mesa a ciki, sai ta wajen malam na hango ta ce menene hannunki? Ta ce a mesa. Ce tsaya nan, tsaya a nan, karki ƙara sunan. Ta riga ta aika ga ce kawo, ya ce tsaya ki ban labari ya haka ke kamo ta. Ta riga ta malam kaji yadda na yi. Ya ce to ba abin da zan baki, koma ki wa mijinki biyayya yadda kika yi wa mesa biyayya, za ki mallaki mijinki.
ai kisa hadari ne. law anna ahli samawati wa ahli ardihi ishtaraku fi dammi mu'minin la dakhalahum Allahu an-nar. wallahi da mutan sama za su haɗu da na ƙasa, wallahi su haɗu akan jinin mumini guda ɗaya, wallahi tallahi Allah sai ya kifa mutanen auta. qatal mu'minin a'zamu inda Allah min zawali duniya, inji imamun Nasa'i da Baihaqi. wallahi kashe rai ya fi sauki a wajen Allah da gushewa duniya. Allah fa ya san yadda ya hikimarsa da ya busa rai, kai baka sani ba, kai baka sani ba. to Allah tabaraka wa ta'ala ya mana baiwa kuma ya gafarta mana. Allah ya sa mu cika da imani don albarka annabi. kuma karka taimaka wajen kisan kai. Abi Huraira Allah ya kara masa yadda yace annabi sallallahu alaihi wasallam yace man aana ala qatl mu'minin bi shadari kalimatin laqiya Allah bakatuban bayna ainihi aysan min rahmatullahi. wanda ya taimaka wajen kashe musulmi mumini ko da kalma ɗaya, an gane kalma ɗaya kamar ka ce da larabci tul kashe, to baka karasa baka ce ko ka ce nufinka kashe sai ka fara cewa kaɗin, to a gurin Allah kisan ya tabbata a hannunka. idan mutane 1000 so kashe mutum ɗaya, dukkaninsu gaba da sai an kashe su. sun tare akan mutum ɗaya sai an kashe su. to yan uwa da Allah da annabi mu daure. annabi na cewa man ana ala dammi mar'in muslimin, wanda ya taimaka wajen jinin musulmi bi shadari kalimatin da kalma guda ɗaya, kutiba baina ainihi yawmal qiyama ayisun min rahmatullahi. ranar alƙiyama za a rubuta a goshinsa an yanke masa ƙauna daga rahamar Allah, ba shi ba rahamar Allah. to yan uwa musulmi ya za mu yi? Muawiya Allah ya ƙara mar yadda ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kullu dhanbin asallahu an yaghfirahu. kowane zunubi ana sa rai Allah tabaraka wa ta'ala ya yi gafara illa rajulun ya mutu kafiran, sai wanda ya mutu kafiri. aw rajulun yaqtulu mu'minan muta'ammidan, ko mutumin da ya kashe mumini da gangan. Imamun Nasa'i da Hakim sun rawaito wannan hadisi. to yan uwa mu yi kokari don Allah don annabi mu ja hankalinmu, mu yi kokari mu yi haƙuri, mu rika yin haƙuri da juna. idan rai ya ɓaci sai a yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim. yanzu nan sai abin Allah ya sassauta maka abin. matakin ranka ya ɓaci za ka yi ka sassaba ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, sai ka huta. Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. muna magana akan matan annabi Muhammadu ko sallallahu alaihi wasallam. su waɗannan mata na annabi iyayen duniya gaba ɗaya. wato abin da ya faru a saida Aisha, ai ita ce ta fara tono magana har annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku zo in sallame ku, ba ku jin daɗi in sake ku. karatun da muka yi jiya ko ai ban gaya muku dalilin ba. babar mu ce ta yi fushi, Aisha, kafin ta taba barar da kayan kishiyarta ta fasa kwanukan. annabi ya ce babar ku ta yi kishi. to babar mu a saida Aisha
ita ta nemi annabi sallallahu alaihi wasallama irin ɗan jin daɗin nan haka na ɗan lokaci. Annabi ya ce to gaskiya ni dai ba ni da shi. To sai ne sai aya Allah tabaraka wa ta'ala ya sauka da annabi aya cewa ya nisa ya yi wa nabi kulli azwajika in kuntunna turidina hayata dunya wa zinatuha, wa aya ta baya da muka yi karatu jiya. Manzo Allah sai kira Aisha, shi Aisha ce zo za mu yi magana ni da ke. Allah ya sauka min da aya ya ce in gaya muku in duniya kuke so da adan duniya ku zo dan ba ku jin daɗi dan kaɗan mu rabu, in kuma Allah kuke so da manzon Allah da ranar lahira to Allah ya yi muku tanadin lada mai girma. Aisha da yake shawara da mahaifinki sayyidina Abubakar ke shawara da mahaifiyarki Umar Ruman, ta ce ya Rasulullahi na zaɓa Allah na zaɓa annabi Muhammad. Manzo Allah sai ya murmushi ya ji daɗi kafin soyayya yana son ta. In wata matar annabi ta taba annabi ya ki dariya tana iya barwa Aisha kwananta. Aisha na bar miki kwana na ki sa annabi yayi dariya. Na fata kuna ganewa, ki sa annabi yayi dariya. Ta san yadda take jansa, ta san yadda take masa naci, ta san yadda take jawo hankalinsa ba da faɗa ba ko bakar magana. Wata dan ta ce ya Rasulullahi gona ce da wadda aka yi kiwo da sabuwa wadda ba a yi kiwo ba, wace ce tafi? Kun yi shiru saboda babin mu ce go, tana nufin ita budurwa ce aka aure ta. Kun gane, sauran zawarawa ne. Kun gane, kishi ne irin wannan mai kyau, ba na faɗa ba ko jidali ko bakar magana, a'a kuma ta ku da ake hikima ake yi. Wata rana matan annabi suka yi shawara, sai Fatima ki je wajen babanki ki gaya masa ki ce yayi mana adalci cikin yar Abubakar. Sun ma ki kiran wai sunanta. Fatima ta tashi ta je ta samu annabi suna zaune da Aisha, ta ce matanka ne suka turo ni. To me ya faru? Sun ce ka yi musu adalci cikin yar Abubakar. A sai da Aisha ta ce sai in kalli fuskar annabi sai in kalli Fadima, sai in kalli nan sai in kalli nan. Sai annabi ya ce Fadima, ta ce labbaika ya Rasulullahi. Ya ce kina so na? Ta ce kwarai ya baba. Ya ce to ki so wannan. Sai ta juya ta je ta kasa magana. Sai Zainab ta ce ni bari in je. To ta yi ɗanyen kamanniya da ita daga sama Allah ɗora wurin, ita ma tana ji da kanta. To suna kishi daidai gwargwado. To a wannan akwai lokacin da suka taba annabi sallallahu alaihi wasallama, annabi ya yi fushi ba, ya kaurace. Karka ce wai baka isa ba, wai matarka ba za ta bata maka rai ba, ba za ta taba ka ba, ba za ta yi ma kaza ba. A'a, waɗanda suka fi ka an yi musu. Da suka taba babanmu gaba ɗaya, sai da ya ce wata guda ba zai shiga wajensu ba. Kwana 29 ya zo zai shiga, sai ɗaya daga matan ta ce ai saura kwana ɗaya. To kai ya za ka yi? Sai ya ce ai watan mai 29 ne. Duk irin waɗannan akwai abubuwa da yawa irin waɗannan. Wato ba kasafai malamai suke so su fito da shi ba haka saboda yara matasa. A'a, amma akan yi magana cikin masu hankali daidai gwargwado, a lallashe ka dan ka ji an yi wa annabi. Ya aka yi da sayyidina Ali da Fatima ta taba shi, zuwa ya kwanta a ƙasa, annabi yana cewa abu turab abu turab abu turab, manzo Allah ya kama shi daga shi. Ai abin da ya sa akwai wani
wani aboki mai ne babba ne kuma babba ne kuma sarki ne kina ganin yadda mutane ana mutum 1000 suna jira na a waje na miki magana kina maimin da magana ta ce ranka ya daɗe ai mutanen da suke jiran ka ba su san ka yadda na san ka ba in suka san ka yadda na san ka kana fita gudu za su yi ina ruwan tumbur ai yadda na san ka ba su san ka ba ko kuwa da riguna so ganka manya ni ko to da Allah yan uwa ayi hakuri su waɗannan mata na Annabi sallallahu alaihi wasallama da suka zaɓa Allah da manzon Allah sai Allah yi musu wani tukuici sai ce to Muhammadu sallallahu alaihi wasallama la ilaha laka daga wannan ban yadda ka sake aure ba komai kyan mace in ka ganta ban yadda ka kara akan waɗannan ba su kuma yaya sai barka to wannan shine Allah ta uzkurnu ko Allah na a'udhu billahi minash Allah malam mai ɗakin sakaran ma ta rasu ta rasu a wani gari can to Allah ya gafarta mata Allah ya mata rangwami malam ya ududu ku bashi guri ya zauna manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya kara matsira da malam mai ɗakin ta rasu a can Adamawa ta je ginin gida Allah ya gafarta mata Allah ya fi mata shi sa jiya bai samu ya zo ba to annabi sallallahu alaihi wasallam qurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma inna allaha kana latifan khabira wa dhukurna Allah ina a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم بلين يبايا آيات قصد ونن وقرن في بيوتكن الله يجي وماتن أن بكوزونا أداكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى كركو دنگا فتا بغزن irin fitar jahilan farko inda wanda aka yi daga annabi Isa alaihi salam zuwa annabi Muhammadu kun san babu wani annabi daga annabi Isa alaihi salam zuwa manzo Allah shekara wajen 500 ne duk wanda aka haifa a wannan lokacin bai ga annabi Isa ba manzo Allah kuma bai zo ba suna cikin ahlul fatara in Allah ya so ya musu azaba in ya so ya musu rahama masu neman taba iyayen annabi a'a annabin suke nema ba da iyayen suke ba shi suke bukata su ciwo mutunci ko kai yanzu ba za a ce ubanka na wuta ba ba Allah ba zai ajiye annabi a kazamin waje ba ina Amina sayyidina Abdullahi ba za Allah ya ajiye annabi a nan gurin khatimin nabiyina wala saufa yudika rabbuka fatarda wane mutum shafa'ati li ahli al-kaba'iri man kazzaba lam yanalha ba zai yi ba ko ya hattara sauran mata na duniya wa qimna salata wa atina zakka ku ba da sallah ku tsaya da sallah ku ba da zakka wa dina Allah wa rasulahu ku bi Allah ku bi annabi Muhammad in banda girman manzo Allah ya ce ku bi ni ku bi shi girma ya kai wannan soyayya ta Allah da manzon Allah sai ido ka sallama ka rabauta ka shiga da na tunani ka yi da na sani inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa Allah yana nufin ne tafi muku da kazanta ahlul baiti ya ku ahlul baiti ya tsarkake ku tsarkakewa umma salama Allah ya kara mata yadda tace manzo Allah ya shimfa da mayafi sai ce kira min Fadima sai ta zo ta zauna kirawo Ali
radiyallahu anhu ya zauna, kilawa Hassan da Husaini suka zauna. Manzo Allah ya daga mafi ya ce Allah, wannan su ne ahli baiti, Allah ka tsarkake su daga dukkanin wata dauda da kazanta, ka tsarkake su daga azabar wuta. Allah ya ce nayi, su ne ahli baiti. Fadima, sayyidina Aliyu, sayyidina Hassan, sayyidina Husaini radiyallahu ta'ala anhu. Tana daga baya ta ce ya Rasulullahi, ni ma ina ciki, ni ma a sa ni. Yace kina cikin alkhairi da albarka. To waɗannan bayin Allah, jikokin annabi sallallahu alaihi wasallama har yau suna nan. Kar kai mamaki kaga jikan annabi baki a kasuwar Kurmi ko a Sokoto ko a Niger ko a Borno ko a Wukari ko a Yaman ko a Syria ko a ina ma in dai mumini ne. Ai nasaba ce daga nan. Bari ma dan misali kaɗan na gida wanda za ka gane, ba wani mai daɗewa ba ne. Duk yanzu da za ce ga wani Habibu Bayero, wa za ka kawo a ranka? Bayero ɗanwa, ɗan Ado Bayero ko ɗan Abdullahi Bayero. Saboda me? Saboda sunan ɗan tata bi misali da Kano kawai. Ɗan tata sai a ce wannan jikan Alhassan ne, ko jikan Alhaji Sunusi ne, ko jikan Mariya ne, ko ɗan Mariya ne, ko ɗan wane ne, sai a kawo wannan. To ni da kai 'ya'yan annabi Adamu ne. Shin annabi Adamu baka fata ya haifa? 'Ya'yansa baƙaƙe ne? 'Ya'yan sai da Hawwa baƙaƙe ne? Haife inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi ataqakum. Fari da baki ba wanda ya sa gurin Allah sai mai tsoron Allah. Dukkan mu yayan annabi Adamu ne. Yanzu na da tsagiya nan ɗan uku, wani ba gobiri ne, wani ba barbari. Shin annabi Adamu ba barbari ne ko ba gobiri ne? Amma ni ɗansa ne kuma ubana ne. In ku ce ba to neman mun uba. Dole mu yadda mu ayan annabi Adamu ne. To annabi sallallahu alaihi wasallam inna shani aka huwal me, manzo Allah ba shi da yankakken baya. Jikokinsa suna nan har yau. Wanda ya san su ya san su, wanda bai san su ba bai san su ba. Ina yi wa kana cikin jikokin a cikin zuriya, kila ma baka sani ba, amma akwai ta baiwa da Allah ya maka, kai za ka dinga tunanin wani abu amma baka san kai waye ba. Amma ran da Allah ya san ka sani za ka sani. Yanzu anan a tsaye, kar ka yi mamaki, akwai ma'aikacin gwamnati mai sa uniform amma a farin kaya yake. Kar ka yi mamaki mai nan a zaune, baka san shi ba. Amma wanda ya san shi, sun taba haduwa ko ya taba zuwa wajensa ko abokinsa ne, yana kallonsa ya san wannan waye, amma kai baka san shi ba. To sanin na Allah sai na Allah, wanda yake kawowa annabi sallallahu alaihi wasallam jikokinsa suna nan ila yawmil qiyamati. Allah ya kara masa tsira da aminci. To sai Allah ya gaya wa matan annabi, to ina matar malam, ina matar halifa, ina matar shehi, ina matar gwani. Akwai ana ba da karatu a gidanku? Mijinki na ba da karatun ƙur'ani, yana ba da ilimi? To ga matan annabi ana tuna musu, ke ma ana tuna miki yanzu. Mai yace wa dhukurna ma yatla fi buyutikunna min ayati llahi wa hikma. Ku matan annabi ku tuna abin da ake karantawa a ɗakunan ku daga ayoyin alƙur'ani. Annabi na tare da matarsa Jibrilu alaihi salamu zai zo ya kawo masa wahayi. Irin su a sai da Aisha, irin a sai da Khadija radiyallahu ta'ala anhu. A sai da Khadija wata ran tana zaune da manzo Allah, ita Khadija
ga mala'ika jibril ya ce Allah yana gaishe ki. Ta ce wa minhu salam, Allah yana gaida Khadija, yana mata albishir da wani gida a gidan aljanna ba hayaniya, wani gida ne ina ilinsa ma la ainun ra'at wala uzunin sami'at wala hadara ala qalbi bashar. Wata rana kuma sai da Aisha tana zaune ta ga annabi yana magana da wani akan farin doki, sai da so gama sai ya shigo wajenta, ce ya Rasulullahi na kanka da wani kaman wani, sai ce ai mala'ika jibril ne muke magana da shi. Ta ce a yace kin ganshi? Ta ce kwai ba na ganshi. Ce a jibril ne. To ba ma ita ba, hadisin annabi fa asana da rukubatayhi ila rukubatayhi wa ba ka fahimi wa qala ya muhammad akhbirni an al-islami. Da jibril ya zo wajen manzo Allah suka ce a ubangi mamaki, ba kura a jikinsa, ba alamar dan kauye, ba yana cewa ya muhammadu a madina mutum ya zo ya ce ya muhammadu maimako ya ce ya rasulullah ya nabi Allah akhbirni an al-islam. Kuma mamaki ina tambayar annabi kuma yana cewa kai gaskiya. Sai da ya tafi annabi ya ce Umar a ta dari mana sai ka san me tambayar nan kuwa? Ya ce Allah da manzon ne suka ce jibril ne ya zo ya koya muku addini. Ta wannan ma mu kenan ai muna da daraja gurin Allah, kuntum khayra ummatin, mu kadai ne muke da matsayin da tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. A wannan watan inna anzalnahu fi lailatul qadari, mala'ika jibril zai sauka a wannan wata a daren lailatul qadari saboda isar annabi Muhammadu da isar al'ummar annabi. ba za Allah babban wasa bane jama'a. Allah ya ba mu albarkacinsa. ba za Allah babban wasa bane. al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallama babar wasa bace. ku tuna ayoyin Allah da hikima, inna Allah kana latifan khabira. Allah tabaraka wa ta'ala mai tattausan jin kai ne, ya ina sanar da maslahar bayinsa, masani ne da abin da ya shata wa al'ummarsa aikin duniya da lahira. In sun yi kaza Allah zai yi kaza, in sun bar kaza Allah zai bar kaza. To matan annabi sallallahu alaihi wasallama yan gata. Ummu Salma an ce akwai a sai da Aisha, aka ce a group suka yi matan. Ya Rasulullahi, Allah yana tabbatar maza a Qur'ani, maza suna da kaza, maza suna da kaza, maza suna da kaza. Ya Rasulullahi, mu mata ba mu da shi? Me aka ce? Sai aka Allah ya bada amsa. Me yace? innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. to ina mai dogon shirbi da rawani da kasumba, ina mai cewa shi ahlus sunna ne dagaggen wando. ta dagaggen wando da dogon shirbi, kai sufi ne? Kai mai dagaggen wando ne ahlus sunna? Ka shiga wannan gurin kayi rijista a nan?
domin za a jefa lokacin da za a jefa ƙuri'a. Ka yi rijista? In kana cikin waɗannan, rijista ta yi kyau. In ba ka ciki to maza kana so ba ka so ka tsaya ka shiga cikin waɗannan. In ku ba ka ciki ka zo duniya a banza za ka tafi a wofi. Innal musulmina, inna sai da Allah ya ce innal musulmina dahir tabbas hakika mu waɗanda suka miƙa wuya addinin musulunci, wato musulmi daban, innal musulmina musulmi, akwai musulmin da baya sallah fa sai ya ga dama, to shi ba mumini bane. Sai ka hada waɗannan gaba ɗaya sannan za ka tsaya, shi kuma gabanka yana faduwa ko Allah ya karba ko bai karba ba. Kaga mutane suna wa'azi kai ka ce Allah shawara yake da su kai wanda suke so wuta, wanda suke ki wuta, wanda suke so su kai shi aljanna. Shi ya nuna shi bawan Allah ne, kai ba bawan Allah bane. Ya hudu ba ya bata kai ya gyara kansa. Balle ma yanzu da siyasa ta zo, mutane suna hawa mambari suna ɗaukar ayar ƙur'ani don ba sa ƙaunar wani ɗan siyasa su caba masa bakar magana, suna ƙaunar wani ɗan siyasa su gaya masa farar magana a mambarin hudubar juma'a. An ci baya kai musu addu'a ta alkhairi. Innal muslimina, hakika wanda suka sallama wa Allah, wal mu'minina, wannan musulmai ne maza, wal muslimati da musulmai mata, wal mu'minina wal mu'minati da waɗanda suka miƙa wuya cikin lamarin Allah, suka sallama wa Allah, maza su ne muminai maza da mata, sun yi da ayoyin Allah da abin da Allah ya saukar ga annabi Muhammadu. Wal qanitina wal qanitati da masu biyayyar Allah wajen ibada, kuma sun dawwama suna ibadar, ba yau su yi ba gobe su noke, a'a. Wasadiqina wasadiqati da masu gaskiya cikin imani. Imaninka sai a tambaye zuciyarka. Annabi ya ce akwai wata tsoka a cikin jiki, in ta yi kyau jiki ya yi kyau, in ta ɓaci jiki ya ɓaci. Ala ice wahiyar kalbu. Wasadiqina wasadiqati da masu gaskiyar imani da baki da zuci da ayyuka. Don yanzu ka soke alkur'ani, ka haddace alkur'ani, a'a ba karatun za a duba ba, ya aikinka ya yi kama da na ƙur'anin. An tambayi a sai da Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, yaya halin annabi, ta ce halinsa alkur'ani. To, wal khashi'ina wal khashi'ati da masu sunkui da kai saboda girman Allah, suna kaskantar da kansu, ba sa na wasabirina ko wasabirina da masu haƙuri, da masu haƙuri. Ai ban gama da wancan ba. Wasadiqina wasadiqati ko da masu gaskiya cikin imani, sun yi imani da Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da masu haƙuri wajen bin Allah, kuma su yi haƙuri wajen daure sha'awa. Ana azumi kana ɗaki, ga ruwan sanyi, ga lemo, ga kunu, ga komai, ba kowa. Allah ya ce karkai, ka bauta wa Allah ka annaka tarahu. In lam takun tarahu me fa innahu yaraka. Kai haƙuri, ka zama mai haƙuri wajen biyayyar Allah, ta babban magana. Walhashi ko walhashi ina walhashi'ati da waɗanda suke jin tsoron Allah, suke ƙanƙantar da kai, maza da masu ƙanƙantar da kai mata. Ka dinga yin ibada kana ganin to ko Allah ya karɓa ko bai karɓa ba, zuciyar gabanka yana faɗuwa, ƙirjinka na gabanka na faɗuwa.
na dai ko Allah ya karba ko bai karba ba, to ba ni da kirki ai, to amma kuma ai tunda annabi ya ce ai ni dai ina fata Allah ya karba. Kana wa Allah sun kui da kai, kana wa Allah ladabi, ba ka dinga fankama ba. Ai kullun haka muke yi, kai ne sai lokaci da kake yi, ai muna kowa an gwanna ya sai da muke a ya hankali. Wal mutasaddiqina ko wal mutasaddiqati, da waɗanda suke wato sadaka ga talakawa suna fidda zakka, mutane guda 8 din nan, da kuma zakka ta ɗan lokaci kana yi don Allah, saboda ranar kiyama sadakan nan ta yi maka inuwa ranar alkiyama, ran da ba wata inuwa sai inuwar Allah. Wasa'imina, da masu azumin Ramadanu, da masu yin azumi na taɗawu'i, masu yin azumin Litinin da Alhamis ko kwana 3 a kowane wata, ko irin azumin Ashura ko azumi ranar Arfa ga wanda bai je aikin hajji ba, maza da mata. Wal hafizina furujahum wal hafizati, da wanda ya kiyaye tsiraicinsa namiji, da wanda ta kiyaye tsiraicinta mace, abinda Allah ya haramta baka yi ba. To wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirati, da masu ambatan Allah da yawa maza, da masu ambatan Allah da yawa mata. La ilaha illallah ɗaya tana rusa ma zunubi ko ya kai 4,000 manya. Kalmar la ilaha illallah. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce Allah, ina so ka bani wani abu wanda zan dinga yi. Allah ya ce Musa ka ce la ilaha illallah. Ya ce ya Ubangiji, duk bayinka suna ce la ilaha illallah. Allah ya ce Musa ka ce la ilaha illallah. Ya ce Ubangiji, ina so ka bani wani abu nawa ne na kai na official nawa. Allah ya ce Musa ka ce la ilaha illallah. Da sama da ƙasa a ɗora ta a sikeli a kawo la ilaha illallah ɗaya ɗora sai ta rinjaye duk sama da ƙasa. Wa zakirin la kasiran wa zakirati, ambaci Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Na san mutumin naka zai ce ina cikin karatu sai da ya kawo bidi'a. Ina jin ka to ayi hakuri Allah ya kashe mu da ita. Kai ma Allah ya gane da kai, a ƙara shi mai la ilaha illallah. Ina kallon ka ba to yawwa yayi ku kyale shi yayi, shi ma yayi, yana cikin karatu ya kawo bidi'a kuma kaji. To an go ai hakuri, alba da hakuri. Wa zakirin Allah kasiran, da masu ambatan Allah da yawa. Wa zakirati, da masu ambatan Allah da yawa mata. Menene tukuicin innal muslimina, musulmi maza da musulmi mata, da mumine maza da mumine mata, da masu bin Allah maza da masu bin Allah mata, da masu gaskiya maza da masu gaskiya mata, da masu haƙuri wajen bin Allah maza da masu haƙuri wajen bin Allah mata, da masu tsoron Allah maza da masu tsoron Allah mata, da masu gaskiya maza da masu gaskiya mata, da masu yin azumi maza da masu yin azumi mata, da masu kiyaye tsirecinsu maza da masu kiyaye tsirecinsu mata, da masu faɗin kalmar la ilaha illallah. A'addallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya samu a cikinsu. Allah ya yi musu tanadin gafara da arziki babba. Allah ya samu a ciki. To wannan da aka lissafa, kuma can baya ba don karatun muke ba, muna so mu ƙara ci gaba, da sai in ce maka wa ibadur rahman, shi ma ka gane a nan ba da gaggen wando ko dogon carbi da rawani ba. Ibadur rahman, kuma dawo suratul mu'minina qad aflaha al-mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'una wallazina ba magana da gaggen wando ko carbi ko wani sun kuyi da kai. Wani bawan Allah ya ga wani a masallaci ya yi sujada ina kuka, sai ya ce kai a gida ya kamata kai wannan, ka zo cikin mutane kana kuka. Yanzu da yawa irin wanda ake gayyata gidajen manyan mutane suna sallah ashirin nan, har kawai ana sallah sai ka ji mutum yana kuka.
saboda ya ga wannan rabar ko distinguish na bayansa, ko an yi wani babban bako akwai maiko, sai kuma ya fara innal lazina a'a kai ku je ku tambayi matarsa yana kuka a gida haka kawai dan ganin distinguish na bayanka, wani babban mutum yana bayanka kawai sai ka kama kuka, wai kawai a ce ai wannan ma wallahi je yayi kuka alhaji, wallahi wannan malamin ai a ƙara masa dan abin da ake bashi yayi kuka, kai kuka in ba dan Allah bane innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Allah ka sa mu cikin waɗannan bayi naka da matan annabi suka jawo muka shiga cikin su, Allah ya sa mu a cikin su. Ga wata aya matan annabi musamman a sai da Aisha ta ce da annabi zai ɓoye wani abu a alƙur'ani da ya ɓoye wannan. Mazala ne ɗaura aure, akwai mata Zainab radiyallahu ta'ala anha tana dangantaka da manzo Allah, ya so ta Allah ya sani, sai kuma ga Zaidu ina santa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a ba Zaidu ita, shi kuma Zaidu bararren bawa manzo Allah ne, ya annabi ya yanta shi ɗani. Ita kuma tana ganin nasabarta da danginta ta auri kamar wannan, duk da ga yadda yake a gurin manzon Allah tana ganin tashi ba. Ka san mata suna son su dan jiji da kai da dan alfahari, to kuma Allah yana son ya ɓata wani abu a jahiliya. Shi Zaidu annabi na cewa ɗansa ne, Zaidu annabi na cewa ɗansa ne, ina fatan mutane sun gani, ina cewa ɗansa ne, Zaidu ɗana ne. To ana so a ɓata wannan abin irin na da, ɗanka da ka haifa na cikinka shine ɗanka, ɗanka da ka haifa na cikinka shine ɗanka, ɗan da yake ce maka baba ba ɗanka ba ne. To ana so a ɓata wannan, kowa ka kira shi da sunan mahaifinsa, idan akwai laƙabi ka kira shi da sunan laƙabi ba laifi ba ne, amma uba ne, ɗa ne, kai mahaifinka ne. To tun da annabi na cewa ɗansa ne, to ya haramta annabi ya auri matar wannan da yake cewa ɗansa. To ana so a ɓata wannan abin, ya zamana kana iya auren matar yaranka, matar wanda yake ce maka baba kai masa aure, ina tare da matarsa ta gagare shi ya rabu da ita, kana santa sai ka aura, ko ya zo ya ci gaba da ya maka yaro, ko kuma in ya fushi ya tafi wani guri, ba laifi ba ne. Kai kuma ka saki matarka kana uban gidansa, aka baka haƙuri baka huce ba, ya kewaya ya aure ta, kai ma kace ya kewaya ya aure ta, yi gobe in ya zo ba sai dai ke masa kai wai me yasa kake latti ne kullum wai na so ya rama, ya yi amarya ko baka ce me yasa ya yi amarya ba, sai ka fada wai ya yi latti. To duk irin waɗannan Allah yana son ya ɓata irin waɗannan abubuwan, ba haramun ba ne. ɗan uwanka idan ya saki mace, ba ɗanka na cikinka ba, sai ka aura kana so, shi ma sai aura. Ƙaninka uwa ɗaya ba ɗaya ka saki mace sai aura. Malaminka bai koya maka karatu, kana shiga ana baka ɗan dago-dago, Allah ya maka arziki ya saki mace, aka ba shi haƙuri ya ƙi, sai ka aure ta, ko ba kuma ta koya maka karatu, sai dai kuma sai ka canza makaranta. Dole ka canza makaranta. To duk irin waɗannan akwai abubuwa wanda ba haramun bane, to wannan ana so a ɓata irin wannan abin. To bari mu bi shi, na yi maka ɗan kanun labarai saboda ka gane inda karatun ya fuskanta.
وما كان لمؤمن وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا وما كان لمؤمن باشي واغا مؤمني ولا مؤمنة كو مؤمنة مچه إذا قضى الله ورسوله أمرا إذن الله da manzansa kun ga ba ce annabi shi kadai ba idan Allah da manzansa suka hukunta abu an yakuna lahumul khiyaratu a ce suna da wani zaɓi a kawai Allah ya ce ka sallama wa man yasi Allah wa rasul wanda ya saba wa Allah da manzansa faqad dalla dalalan mubina ya bata mabayyani to mu ci gaba wa idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillah وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا وكان أمر الله مفعولا. wannan abu ne kayan manya wai ta ƙulu ko? yayin da kace lallazi an amallahu alaihi wanda Allah ya wa ni'ima wa an amta alaihi kai Allah ya masa ni'ima shine Zaidu wa an amta alaihi kai kuma kai masa ni'ima ka yanta shi magana yake akan Zaid dan Haritha yazo yace ya Rasulullahi ni fa matan nan tawa ba zan iya zama da ita ba kuma ko ta fa karfi na dai ba abin nan ba annabi ya ce a amsik alayka zawjika rike matarka ka ji tsoron Allah ka zauna da ita lafiya. Allah ya ce na gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallama annabi Allah ya ce wata kufifin wa saka mallahu bidihi Muhammad ka ɓoye wani abu a ranka amma ni Allah na bayyana maka. Shine Aisha take cewa da annabi zai ɓoye wani abu na saƙon Allah da ya ɓoye wannan amma ya bayyana shi. Allah ya ga akwai wato hikima ce Allah yake so ya yi kuma ya nuna ba a taɓa irin wannan abin ba da za a yi mar. Gashi matar yaransa ce da yake cewa ɗansa gashi ya sake ta gashi ta gama idda Allah ya ce ni na fi kyankyanta ka ji tsorona. Ina ruwanka da magana mutane falon ma ƙaza zaidu min hawa ƙarin da zaidu ya gama da ita ya sake ta zawojin naka Allah ya ce ni na ɗaura maka auren daga sama. Mala'ika Jibrilu ne ɗan aiken ba sadaki ba shaidu aka Allah ya ɗaura masa auren. To annabi bawan Allah. Aisha ta ce duk abin da kake so Allah ya ɗaure maka gindi Muhammad komai kake so sai ya ɗaure maka duk abin da kake so Allah ya son ka. To Allah ya ce na ɗaura maka auren. Shine Zainab take cewa idan ana magana cikin mata takan ce da kakana da kakan annabi tare suke kakannin mu ɗaya kuma dukkan ku nan an aure ku da shaidu da sadaki an je nema ni ku daga sama aka ɗauran auren. To wannan karatu da daɗi yake
Allahu akbar. Allah ya ce zawajina ka sai na aura maka ita likai lami na alal mugi likai la mu'minin harajin dan kada ya zama akwai wani laifi fi azwaj adiyaihim wajen wanda suke kiran ƴaƴansu cewa kana kiran mutum ɗana yana baba, daga nan an ɓata. Duk wanda kake so ya saki mace ɗan ba wanda ba ɗanka bane na tsazanka ka aura, idza qaru minhunna wadaran in sun gama idda, wa kana amrullahi mafa'ula. Wannan al'amari ne na ubangiji ya riga ya zartar. Na'am. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. ما كان على النبي من خرج باب لي فيك النبي محمد فيما فرض الله له cikin abin da Allah ya harata wa annabi. Sunnatullahi fil ladzina khalu min qabl. Allah annabawa da yawa sun yi aure, matan annabi Sulaiman da 100 an ce ma sun baka. Wataran kuma yace duk sai ya kewaya su, sai sun yi ciki, sai sun haifi da, sai dan ya tafi yaki dan Allah. Da yace kawai ta yi bari. Kowa ga sunan a to sai ka jira maka azumi aljanna aura maka mata 70,000. Kai ba don Allah ne hore maka aljanna ba, ko yara 'yan makaranta kaga sun taso daga aji 5 ko aji 6 sun yi kan titir aka ce duk matan ke don aika gaba da aiki. Wani aiki sai lahira, wani jin daɗi sai gidan aljanna. Allah ka datar da mu don albarka annabi sallallahu alaihi wasallama. Sunnatullahi fil ladzina khalu min qabl wa kana amrullahi qadaran maqdura. Al'amarin Allah idan ya hukunta shi la tabdila li kalimatillah. نعم. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. الذين يبلغون رسالات الله waɗannan da suke isar da saƙon Allah. Allahu akbar. Ka isar da saƙon Allah, kar ka ji tsoro. Wai khashanu suna jin tsoron Allah, wala ya khashawna ahadan illa Allah. Ba sa jin tsoron kowa sai Allah. Wa kafa billahi hasiba. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya isa mai hisabi ayyukan bayi. Duk abin da muka yi Allah tabaraka wa ta'ala zai mana hisabi, yana kallon mu zai mana hisabi bisa ga ayyukanmu. In mun yi aiki nagari zai mana, idan mun saba zai mana. wa mun wuce kitabu biya minihi fa sawfa yahasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi. Allah ka kiyaye mana gaba, Allah ka tabbatar da mu cikin aiki na gari. Na'am. ما كان محمد صلى الله عليه وسلم أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. أنا son a ɓata wancan, a ɓata wa Yahudawa da munafikai suka ce kun ga Muhammad ya auri mata ɗansa ba, ya auri mata ɗansa. Sai Allah ce ƙarya kuke. Ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum. Bawa na ba uban ɗaya ne daga cikin ku ba, walakin rasulullahi, manzon Allah ne, ni na aiko shi, wa khataman nabiyina, kuma cikamakin annabawa, daga shi ba wani annabi. Wa kana Allah bi kulli shay'in alima. Allah tabaraka wa ta'ala masani ne ga dukkanin abin da bayi suke aikatawa safiya da marici. Allah zai saka wa kowa bisa ga abin da ya bai, ko ka boye abu a ranka ko ka bayyana, Allah ya sani. Na'am. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا
ya kwanda kai imani da Allah ku ambaci Allah ambato mai yawa wasabbihuhu bukuratan wa asila subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar ku tai waɗannan ayoyi ina da bukatar su wajen yi wa mutane bayani akan zikiri gobe in Allah ya kai mu lafiya da kuma subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sallar ya tafi masallaci da asuba ya bar matarsa tana zaune a masallacinta ya je ya dawo bayan ya yi sallar walaha ya ce har yanzu kina nan ta ce ina nan ya rasulullah tun da ka tafi ka bani ya ce na faɗi wani abu bayan na barki guda ɗaya in za a auna ya ninka abin da kika yi fiye da nawa to zan gaya ma goban Allah ke mu Allah gafarta mana. Ina da baki guda biyu Halifa Alfindiki na yi tsammanin ma bayan nan yana Saudi Arabia ga dan uwa Malam ya Udodo shi ma ya kawo mana ziyara kuma muna roƙon addu'a da sa albarkacinsu ko da minti biyu su yi mana addu'a mai wa juna addu'a a miƙa musu nan. Allah ya mana gafara, Allah ya sada mu da rahama, Allah waɗanda kake wa gafara cikin waɗannan darare Allah ya sa muna cikinsu, Allah ka yafe mana Malam ya Udodo da mara ɗan jawabi kuma ma Halifa Alfindiki sai mana addu'a. وارفع علينا وأنت خير الفاتحين.
Allah ya amsa abin da aka roƙa Allah ya amsa za mu tafi malam ya ba da sako mu ma'aiki kuma da an kai addu'o'i yayi Allah ya biya Allah ya kara mana lafiya da ba Allah ya kai shi Allah ya yi shi mana barkan da biya rahmat wannan makaranta Allah ya kara alheri da albarka a cikin ta da abin da ake yi mana alheri Allah ka dawo ki Allah ka yi wannan dare ne albarka wanda muna kyautata yana da cikin dara da annabi ya ce a rigar ne sun kadara cikin yau da rake 23 abubuwan da ake tara kuma da juma'a da a rana wato ubangiji yana shaida wani neman kaza an bashi ne neman kaza an bashi domin da aka ce dan alamis ta yi ba sai daren ya yi ba tun waɗuwar rana tun magarba Allah yake wannan shaida ko wata alamis kuma to ga shi ko muna cikin ta kusan ƙarshen Ramadan muna kuma da ne albarka ubangiji Allah ka amsa addu'o'i Allah ka amsa addu'o'i malam Allah ya kara lafiya Allah ya kula da guda Allah ya kula da al'amura masu ya musu addu'a Allah ya biya bukatun su albarkar rasulullahi wanda ya faɗi da ta ce ne ɗakin ta tsara su Allah ya danta Allah ya jaddada amma gare ta to wallahu uku amin Allah kada ka ba mana Allah yake wa rahma yake wa gafara yake yanta daga azabu wuta Allah ka kan Allah ka yanta biyar mu da karɓar mu da wasu mu da kabar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wani da Allah ya gafarta mana Allah ya gafarta mana malam Allah ya kara suke ke Allah ya taimaka da wannan duk da an bayani da ake mana Allah ka amfani mu da su duniyar mu da lafiyar mu da albarkar Nabi Muhammad salati goma ga Allah akwai abokan makaranta da yawa suna aikowa da musu addu'a wasu iyaye ne Allah ji kansu waɗansu bukata ce Allah ya biya waɗansu marasa lafiya ne Allah ya ba su lafiya wannan makaranta ma tana da bukata Allah ya ba mu inda zan gina makaranta ta don albarka annabi Muhammadu makarantun mahaifana Allah ka raya su rayuwa mai albarka Allah abinda ake karantawa a makarantun mahaifana Allah ke musu ladan Allah ke musu ladan Allah ke musu ladan Allah ya gafarta musu da iyayensu gaba daya da dukkanin zuri'arsu gaba daya Allah ya musu gafara Allah ya yafe musu Allah ya haskaka musu Allah ya kai rahama cikin kabarinsu Allah ya kai rahama cikin kabarinsu Allah ya faranta musu Allah ya faranta musu Allah ya faranta musu don albarka annabi Muhammadu muna roƙon Fatiha akan wannan makaranta Allah ka biya mana bukata malam Harshe Alifa Alfadiki zai cika da addu'a makaranta wannan Fatihar Allah ya biya mana bukata abokan namu da suke roƙon addu'a Allah ya biya musu bukata wanda suke aiko mana Allah ya biya musu bukata Allah ya faranta musu gobe ita ce juma'a kusan ta ƙarshe ko a cikin Ramadana muna da musamman addu'a da zamu yi gobe in Allah ya kai mu lafiya saboda ba za mu samu ta juma'a ba kuma sai bayan sallah Allah mai iko kowa ya sa bukatarsa a cikin zuciya ya zo da ita in ma baka zo ba kana daga inda kake za a yi maka in Allah ya kawo ka kuma muna buƙatar haka za mu yi addu'a gobe ta musamman kafin ranar Laraba ko Alhamis mai sallama kun yi min dabara kun kama fasfo ɗina kun rike don in zauna in yi karatu da wanda ya rike da wanda ya ce a rike da wanda ya rike na yafe musu Allah ya saka musu da alheri ai dai na amfani al'umma to Allah ya sa mana albarka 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 wanda suka aiko kuma mu tafi umara tare da su ban samu tafiya tare da su ba Allah ya biya su Allah ya saka musu da alheri a cika mana ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم حسنا عاقبتنا في الأمور كلها وقنا يا رب من خزي الدنيا وعذاب الآخرة نسأل الله سلامة والعافية من حولنا وسلامة ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي وعلى ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين البام الخير مالا البادة حقيقي